wannan sirri 'yan uwa, iya na wanda ya san baya ƙasar da yake ne ko baya garin asalin da aka haife shi ya kuma yake neman kuɗi. To wannan sirrin iya shi zai wa aiki ko iya ita zai wa aiki. 'Yan uwa sirri ne na idza ja'a nasrullahi wal fatah. 'Yan uwa ana tofawa a ruwa kullum da safe in aka tashi kafin a ci komai. Ana tofa ƙafa 13. 'Yan uwa da niyyar alkhairan duk da suke garin na baƙi to Allah ya tattare ya ba mutum. Wallahi 'yan uwa in kai wannan sirri ko in ki kai wannan sirri to za ki ji ma ko za ka ji kamar kai kaɗai ne baƙo a garin. Saboda abubuwan da za ka dinga samu wallahi in dai mutum ba irin sirrin nan gare shi ba ko makamanci to wallahi sai ka zarce shi a samu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. In an ji daɗi a yi sharing sannan kuma a yi comment da sallallahu alaihi wasallama saboda 'yan uwa su amfana. Mun gode muku. Assalamu alaikum.